Yusuf ma yau za mu yi mashi lakabi da tafi da gidanka, saboda tasiri wurin tafa'i, ibdali da kuma jalabi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayidina Muhammadin allazi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawa'ij wa tunalu bihi al-raga'ib wa husnal kawatim wa yastasal gamam bi wajhil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafsin bi adad kulli ma'lumin lak salatan taftahu lana abwaba ar-rida wa at-taysir wa taghliqu anna abwaba ash-sharr wa at-ta'sir wa takunu lana biha waliyan wa nasira anta waliyyuna wa maulana fa ni'mal maula wa ni'mal nasir. Ya ƴan uwa, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake haduwa a wannan channel namu mai albarka na Ajaibul Asrar. Kar a manta idan yau ne farkon haduwar mu, da yin subscribe, sharing zuwa ga ƴan uwa don al'umma su amfana, in kuma tuntuni muna tare. To barkamu da sake haduwa a wannan channel namu mai albarka. Yau mun zo muku da wannan sirrin da ake mai lakabi da tafi da gidanka. Ma'ana ni alƙawari za mu kawo abubuwa na dafa'i. To wannan sirri ba iya dafa'in ya tsaya ba, yana dafa'i, sannan yana ibdali, sannan kuma jalabi ne. Wannan sirri ga duk mai wata irin damuwa na kunci akan jalabi ne, ko kuma akan wasu abubuwa ne suka dame shi. To wannan sirri gaskiya yana yi, kuma yana da ƙarfi sosai gurin kore duk wata damuwa da ta damu mutum. Daɗin wannan sirri ga wanda suke da matsala na samun ijaba, za su iya sa riƙe wannan sirri su yi. Ga wanda wani rashin lafiya ta dame shi, shi ma zai iya riƙe wannan sirri ya yi. Ga wanda maƙiya suka mai yawa yake so Allah ya ɗaura shi akan maƙiyin shi, shi ma zai iya riƙe wannan sirri ya yi. Ga wanda wata buƙata ta riƙe mai wuya, wata buƙata ta riƙe mai wuya, an yi addu'an ba a sami ijaba ba, shi ma zai iya riƙe wannan ya yi. Ga wanda ke son Allah ya kuɓutar da shi ga sharrin duk wani mai sharri, shi ma zai iya riƙe wannan sirri ya yi. Ga wanda yake buƙata, yake da buƙata gurin wani yake so Allah ya ɗora shi a kan shi, shi ma zai iya riƙe wannan sirri ya yi. Sannan sirri ne dafa'i, jalabi, kuma ibdali. Shi yasa muka kira shi da tafi da gidanka. Gaskiya wannan sirri ne na dafa'i, na ibdali, kuma jalabi ne. Kamar yadda kullum muke ba da shawara, duk mai son jalabi to ya riƙe dafa'i, saboda duk lokacin da ya yi aikin na jalabi, aka buga jalabi kuma ya tashi, to insha Allah inda dafa'i sai a daɗe ana amfana, sai a daɗe ana amfana. Wato mu muka san abin da muke faɗa, shi yasa muke yawan maimaita muku akan duk mai son jalabi, saboda yanzu ana wata irin rayuwa na rashin samun kuɗi. To mutum ba zai ji daɗi ba, ya yi aiki kuma alhamdulillahi an samu abubuwa, amma kuma lokaci kaɗan a ga kamar ba a samu abun ba. To duk wanda yake son tun lokacin da ya ja aiki na jalabi, aiki ya tashi aka samu yadda ake so, kuma su zauna, to a farko dai mutum ya ji tsoron Allah. Don duk wanda Allah yake son shi kuma yake yin wani abin da Allah baya so, ma'ana saɓa ma Allah, to fa zai rinƙa shiga ƙunci akan rashin kuɗi, zai rinƙa shiga ƙunci akan duk wani irin jalabi. Wato saɓa ma Allah shi ne farkon abin da zai janyo mutum cikin ƙunci akan gaskiya lamari na samun kuɗi da yalwa. In kaga kana abu kana saɓa ma Allah kuma kullum cikin walwala cikin, to a ji tsoron irin wannan rayuwa. Amma matuƙar Allah na san ka, to fa za a ƙuntata ma. In dai kana saɓa ma Allah kana abin da bai so, za a ƙuntata ma wajen jalabinka da wajen walwala.
To farko mutum sai ya ji tsoron Allah, ya kiyaye dokokin Allah, ya rike istighfari da yawan karanta kulauzai, ma'ana falaki da nasi da ayatul kursi. Ga duk ma mai son aikin irin wannan aikin almajiranci, yawan irin wayannan shirka da muke bayarwa, to dole mutum ya rike abu uku a kullun, ya samu wani sirri da zai rinka yi a kullun, ya rinka yin dafa'i, ibdali, sannan da jalabi. To dole mutum ya rike wayannan, saboda gaskiya duk dai mai son irin wayannan harkoki na fa'ida na asraru, to dole ya rinka rike irin wayannan, ya rike abu uku kamar yadda muka faɗa, jalabi, dafa'i da kuma ibdali, ya rinka ya samu wani sirri wanda koda bai da yawa, koda wannan da muka kawo din, wanda zamu kawo, zamu bayani shi a yau, wannan aiki ne na la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. To koda wannan mutum ya rike, ya samu wani adadi mai sirri, ya zama kullun ba zai bar wannan sirri ba, kullun ya rike, to insha Allah ko yaushe ko ya taba abu zai ji abu ya tafi mai yadda yake so. Wannan sirri ne la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. A wannan channel namu naji mun kawo sirri kwatankwacin irin wannan, sai dai mutane ba su dauka da muhimmanci ba, ko kuma tunda dama ba zai yiwu a ce kowanne mutum ya san kowanne sirri da muka saba, amma muna da kwatankwacin irin wannan sirri na la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim a wannan channel namu, wanda shi ma yana da tasiri da karfin gaske. To wannan sirri bayan mutum ya yi miftahul amal nashi, har kullum mutum zai aiki, to cikin dare dai akwai sirri, sirri na gaske sosai sosai. Mutum ya yi miftahul amal nashi, to wannan ake so mutum ya ja wuridin wannan la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin kafa dubu daya. Ake yin wannan aiki, kullum mutum ya yi wannan kafa dubu daya, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, da niyan dafa'i, ibdali da kuma jalabi zuwa kwana 12 ake wannan sirri. Uridu la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin zuwa kwana 12 kafa dubu daya. To duk wanda ya yi fa insha Allah, ga duk abin da ya dame shi, shi zai ba da labari akan wannan sirri. Wannan sirri ne mai karfi kuma mujarrabi, haka wannan sirri yake. Allah ya karba du'oin mu, Allah ya taimake mu duniyar mu da lahirar mu, wa dumtum fi ri'ayatillah, wa salatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin, wa assalamu alaikum wa rahmatullah.